A yanzu za mu nuna muku yadda za ku cire hoto ta hanyar amfani da application kamar yadda muka yi muku bayani a wancan baya. Za ka iya cire hoto ta hanyar website remove VG. To yanzu za mu nuna muku yadda za ku download application ɗin shi. Za ka zo kan wayanka ka shiga Play Store naka, sai ka shiga sai ka rubuta remove. Ga mashi nan ya baka remove VG. To ni already dama na yi downloading nashi. Background remove sai na buɗe open nashi. Nawa kuke sai? Gaskiya ban cika sayan tsabo ba haka. Amma kila kana saida nawa ake so? Gaskiya da bona da in saida ta na daɗe domin Allah. Ko ta ina ka wuta tiya 5 can ma'auna. Yanzu nawa ake saida ce? Gaskiya ban san yadda take ba. Kuma za a samu sun tashi ko? A yanzu da sun fata kayan su. In ba za a rasa, na san ba za a iya rasa wanda ba su haɗa kaya ba ko? In je in samu ko tambuwa ne in yi. Tambuwa ga ma dan Allah. Haka ne Allah. Baka da mala. Bismillah ya abdi. Rike. Ibi da yawa ce. Wannan ta ishe ne da kai ɗigo da aliki. Allah nawa kuke son shinkafa? Shinkafa? Wace kala? Irin wani? Duk ya misali. Ita shinkafa gaskiya kyau ne. A tana da kyau wannan. Don ta irin wata. Mai kyau ce da 350. 350. To amma ku nawa kuke sai da? 450. Gaskiya ban da 100. Eh. Wallahi alhamdulillah. Je na zo zan kaman ganka ba. A sanin na koma da sai cin latas kwadan latas. Wallahi da sai. Yawa. Na je na tambayo.
ya ce mun suna saida ta 500 suna saida ta 450 amma na tambaye shi domin Allah ya kuke sayan ta ya ce mun suna sayan ta 1300 da 350 wani yanzu nawa za a saida ba da 300 nawa da ribi zan bada ba wallahi uga ni ka san ni da kaman zan mutane haka ne wallahi dole domin Allah dole ta sanya zan saida ta a da wanda ka san mutum ya ko abin shi bai ka san me ke harwa ka ganta nan ta tafiya makaranta ta ce domin Allah ya gaya ma gaskiya ta tafiya makaranta ta ce da yi rubuta da ciki wallahi sun mata wallahi ka ga buki gari ne ba ga bako na yi dalilin kenan amma mu ci haka wallahi banda abincin da ya wuce wannan makaranta domin Allah dan ka ganta na hinte da tiya 10 makaranta hinte da kusan tiya sama da 10 makaranta wallahi banda abincin da ya ci ta kaga wannan ma akwai wata ma da suke kawo min ake kawo min to ba a kawo min ita ba dan ita waccan tafi wannan haske mahaukacin haske na kawai shi musamman ta gida ce ake kai ne na daga Kano ake kawo min waccan ka san Allah in ka san yadda ka ga gwamnati wallahi ba ka taba raba su da gwamnati ban ma tsince ta Allah wallahi ban tsince ta ni wannan gida ma zan ce